sa mana magdi mun zo cin magdi a sa mana magdi mun zo ake zuwa fare wallahi sai ai gari na je na zaga sai gaskiya sai gona cikin salama wannan ma'aikata da kaga ka sa mutum gaskiya suna gaskiya alhamdulillah haka ake so ka je gona hankali ka kwance ka ga suna tawasa gari alhamdulillah gaskiya kuma lafiya ya samu na za a gaskiya sarki haka ka wuce a sarki gura wa kai gura a kuma na so ba wanda ai ko hitila da ya jarumta na bako a lokacin ai kuma nyale gaskiya ne mai gari gaskiya akwai wata shekara lokacin ina soja gaskiya ne zuwa yakin da ya fara da na yi yunkuri na zaburo na ce ya sama da murya kada da rama asali gado kai gaskiya ne sai Allah ta karu ai mu lokacin da muna soje lokacin na haɓa gaskiya ai ba a gaskiya ai ba gaskiya ai ku shan gurma tafi gurma dan so araka baka da wani alabu ko alabu dan so arabu arabu kaba halbu abin da gari yara ne ai ni haka daga gana ne ne gaskiya ne gaskiya idan na tafi na asabin kai na yara gaskiya ne da horumus kuma lumus yadda ka san tafsirin da bata kai daukar zai gaskiya ne fuskar hudu ka ji gado ka ji gado gaskiya ne gado ai sai dan gado sai dan gado sai da arman Allah ba ka dawo kika gaskiya ne a wai karin sai nake ji ai mai gari akai yara ne ba yara yara ne ke ba yara bane ba ko kuzi me nake ji ba ku saurara kai da kace saurara ka ji na Allah no